Sunana Prince Kamaru Zansu, idan wannan ne karo naka na farko a wannan channel din, ka danna subscribe, ka danna karin sanarwa domin a duk lokacin da duro wani sabon video za ka same shi kai tsaye. A wannan bidiyon za ku ga wani abu da Hadiza Gabon ta yi da Rahama Sadau wanda ya jawo cece-kuce a social media, sannan kuma za ku ga a wadda aka ba Fatiwasha a garin London, sannan kuma akwai wani abu da ta yi a wurin wanda ya jawo cece-kuce, za ku gani a wannan bidiyon. Sannan kuma akwai wani labari na shugaban Muhammadu Buhari game da tafiyar da ya yi a Saudiya, da kuma wani report da ya fito a kan gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Na yi karo da wani rahoto a media wanda yake bayyana cewa shugaba Buhari ya yi tsawon kwana 409 baya kasar Najeriya a cikin shekara 5 da ya mulki. Hakan na nufin ya yi kwanaki fiye da shekara ɗaya cikin shekaru 5, kusan 5 yanzu haka da yake mulki a ƙasar Najeriya. Don haka zan so in ji ra'ayoyinku game da wannan rahoton da ke yawo a media. Wani matashi ya yi ma hoton su Rahama Sadau comment a social media wanda ya jawo cece-kuce, inda yake bayyana cewa ya tabbata sun yi wannan hoton ne kamun su yi wankan Janaba. Wannan abun ya sa Hadiza Gabon ta yi mayar masa da martani ita da Rahama Sadau, inda Hadiza Gabon ta ce a yi lokacin da baban shi suka yi jima'i, ita kuma Rahama Sadau ta bayyana cewa a yi lokacin baban yana cikin wanka ne bai riga ya fito ba, shi yasa su ba su samu sun shiga sun yi wankan ba. So abin da nake so na yi magana a kan wannan shi ne, ya kamata mu guji yin zargi. Kawai kaga mutane sun sa hotonsu, ko da kaga sun yi wani abu da bai dace ba hoton, bai kamata ka fito ka caccake su ko ka zage su. Ya kamata ka san cewa zargi bai da kyau, kuma ba musulunci ba ne, kuma wannan ba ma al'adar mu ba ce ta Malam Bahaushe. Allah ya sa mu dace, kuma ya sa mu gane gaskiya. Amma da yake ita daga baya Hadiza Gabon ta dawo ta yi nadama, ta bayyana duk da yake abun da yaron ya yi ba daidai ba ne, amma reply da ta yi masa gaskiya bai kamata ba, har ta zo ta ba da haƙuri. Arijiya ke rike a zuciya ciki alai ke waya ga mijini da jijiya ya shiga zuciya na yarda na amince na baki sirrika na ki kai ne ke tarange zamo uwar gidana na fata arijiya kaunar sa yau ni ban kwana sai wata rana rabuwa ba mutuwa ba don kuwa rabin rai na ba san miyar rabuwa a shi sabo yana da daɗi amma in za a yi rabo da zari gashi za mu yi rabo da juna amma na sani